Inasamun Bitcoin na nafarko. Shinsarka yatunanin karbar kyautar. Bitcoin guda daya shekarar 2000 tara kuma har yanzu kana tare da shi. $1millionsdollar.com LLC, wada talashe kyautar gwarzuwar hanyar samar da kudaden internet ta bana. Best Crypto Project. A taron Crypto Expo Dubai 2025. Tana samar da babban tsarin amfani da kudaden internet domin tallafawa aikinta na OMD Blockchain, OMDB. Bugu da kari, ta hanyar yin rajista kawai a $1millionsdollar.com tare da mutumin da ya aiko maka da wannan bayani, tun daga ranar 20 ga Janairu, 2026, idan ka biyo mu a shafukanmu na sada zumunta guda biyu, ka shiga rukuninmu na WhatsApp ko Telegram, sanan ka cika form din neman shiga. Zaka shiga cikin dukkan gasar bazuwar da ake yi duk ranar Asabar, inda ake bada kyaututtuka biyar na zari biyu OMDB a cikin full staking tun daga 30 da zaya ga Janairu har zuwa 2 ga Mayu, 2026. Bugu da kari, kowa zai sami kyautar OMDB guda zaya. Sanan akwai damar samun karin OMDB zaya ga duk mutane biyar da suka yi rajista ta karkashinka. Idan ka yi rajista kafin ranar 20 ga Janairu, zaka iya shiga gasar ta hanyar yi wa mutane biyar rajista, kuma zaka sami OMDB guda zaya kaima. Yana da matukar muhimmanci ka kasance a cikin rukunoninmu, groups, domin karbar kyautar. Fara yanzu, ka kasance daya daga cikin masu sauya fasalin tattalin arziki tare da $1millionsdollar.com da OMD Blockchain.